Salamu alaikum. Amma alaikum assalamu Ahmad dan baba. Ya akai. Dai a kallon wallahi. Dama. Dama. Dama me ka bude baki kai magana. Dai baba so nake kaman aure. Aure aure. Haba. Haba Ahmad. Haba Ahmad. Yanzu kai da ci da kai zan ci da ku zan ji ko kuma da yi ma aure. Haba. Yanzu kai ko fatanya baka iya rikewa ba amma ka zo kana magana da ma aure. Wannan magana ba zai yi ba. Ba za ka shiga ba ni guri. Kata suka bani. Baba ne da ai mini aure Dai girma ne hankaliya baba ai mini aure Baba ai mini aure ai mini aure Baba ai mini aure ai mini aure Baba da isa aure ai mini aure Yo baba da isa aure duba ai mini aure Baba ya ki mini aure zan tashi ne da saurare in je in baga kyawaran fa ba ta ta mini aure ka yaro zan maka aure ko nan gun ba ka zauna yaro zan maka in ko kin kike mini aure mama tun da dai na mama sana je in siyar da gonan baban mu kai sadaki gidan su wace nake so